labarin zuciya an ce a tambayi fuska za ta yi zancen na ganna dosai soyayya ta jamin na fada laulayi wata rana ce ta zo min zanayi tafi na tafi bakin titi aiko na yi tsayi sai ga wata kyakkyawar yarinya ita ma tsayi na sawa mota hannu aiko ta yi tsayi garin da za na je ita ma can za ta yi direban sai ya ce ina ne za ku yi gari na Zaria ai can ne za na yi sai ko muka ɗau hanya tafiya ba tsayi ashe ta zo da abinta a hanya ta yi sai nan take sai ta juyo ta yi mini dai sai na ce na gode ni ma zan sai ko ta ce na wanne ba ka so saurayi na ce a'a yan mata haƙuri ki ta ce saurare ni ka ji ɗan saurayi zancen da zan furta akan ka zane yi inda soyayya ce da kai ne zane yi a gidanka zan zauna fira da kai ne kalaman soyayya a kaina za ka yi komai kai ki biɗa ka faɗa min zane yi kalmar mugun nufi akan ka ba na yi kalaman ba hakinta sun sani na yi layi rabuwar mu da ita bauya dare sai ga hadari ya taso aiko yi tsaye ashe ranar aure ne akan ta za a yi saura sati biyu auren za a yi zuciyata na kuna jiki ya ɗaulayi Allah sarki abokina har ka ban tausayi maganar ni dai da zane ma hakuri shi za ka yi mun ka san su mata fa akwai su da laulayi ka kara batun yarinyar da kake yin ra'ayi ai tun da a yanzu aure na ta ce mini za a yi ka kale ta nan kar san ke saka a yanayi ya kan so ne ke sa kyautar zobe har ayi amma ƙarshen soyayyar rabuwa kuma sai ayi kullum fatan dawowa aka yi wa matafi komai nisan jifa kasa dawowa za yi tsuntsun soya sauka wata ran tashi za yi to don haka ni ina kiran ka tunani sai kai kyale yarinyar nan nazari magaje kai don ba na so zubar da hawaye ta saka kai kyale ta aure na ta suke satan si